them come and collect and go to the basket, can be go to inshallah by the grace of God. Alios and AK DJ. Mamudu, DJ, Hassan Jagaba.
bang ku yang hanuna kemo shut you my guys kemo kaura mola isale ke gwanina ke ba rista do mu dauna to ayo gwanina aja alsa dari minaga aja mali ke bulo sabaka hujan bang gaja mu muce gaba idi telenawa gajwan nawa mege mu nawa apa kam saki nesa ishma nawa tiu apa shoki usene miko nawa na fara osi na ce ta fada bambanku se ku do musalla kai su kwarka zo waje na apa da manisa kika kauce haters bani bati zan gani a bas wesi shi nake san gani to sharatu aska now shaji cbn shaji this building guys shut the kid up shut why it is in a sad to say hey the people in that one so and thing you shout out to my guys today ba shi ma yana nan kun gama mun tafi sai wata rana shut you kun gama if you don't know sky go back to abcd a ciki akwai ne adios ne yake batu da dj kun gama mun tafi sai wata rana kai kai yiga ka je ban kwana nake muku shout out to my guys yan hannu na hinte kwana zan muku garanti kiyari nasiki adamu abdurrahman namu mun tafi sai wata rana shiranci mun tara mun sabin jin yaji na yaji nace mun tafi Allah ba mu sa'a shiranci my boys mun gama mun tafi musuma kowa da kowa shi ne lamu da